Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Uncle Sadiq, kashi na 4. Yayin mamakin yadda mahaifinsa ya zauna yana shimfiɗa masa tsararren magana, kamar ba shi ne wanda ya horar da shi akan gaskiya ba. Ba zai taɓa yarda wannan ne dalilin da za a kira mitin da sassafe babu shi ba. Da haka ya shiru bai ce komai ba. Allah ya daidaita. Zan koma, na bar ku lafiya. Daga nan ya miƙe, ya kasa kallon mahaifiyarsa da ke bin sa da kallo, mai kama da kallon tausayi. A cikin mota Sakina ta ce gaskiya wannan wulaƙanci ne. Sai ka ce an cire ka daga cikin family? Haba, babu wanda babu a wurin nan sai kai kadai. Allah ya sa dai ba wani abin suke kulla. Da sauri ta hadiye maganar ta tana sake tsuke baki. Ta mance a gaban wa take, ko da yake ta dabarce ne saboda ganin irin wannan mitin din. Kai da gani ka san akwai magana. Bai ce mata bare ba. Da kanta ta nemo wa kanta natsuwar da ta rasa a farko. Duk da zuciyar da ta Sadiq yake ta farfasa, hakan bai isa ya saka ka gane ba. Kasancewar fuskarsa da miskilancinsa sun ƙi barinsa ya bayyana tashin hankalinsa. Ba kowa ne ya fara kawo masa wannan rudanin ba da ya wuce Alhaji Bako. Ya dafa goshinsa da hannu ɗaya yana tuna ranar da ya fara haɗuwa da Sakina, wanda yake kiran wannan rana a yanzu da bakar rana. Domin wannan rana ita ta zama mahaɗin tashin hankalin da yake a yanzu. Ji yake kamar ya tsaya ya ce ta fice masa a mota. Har suka iso gida babu mai cewa ɗan uwansa ci kanka, bari in yi sauri in haɗa maka abin karyawa. Tana maganar ne fuskarta tana nuna tsantsar tausayi, wanda ya fi kowa sanin ƙarya take. Na ƙoshi, zan kwanta bana son hayaniya. Ya wuce ya barta a nan tsaye tana zazzare idanu. Ko da ya shiga ɗakin tunanin Samha ya hana shi sukuni. Sai juye-juye yake yi, ya san dai ba son yarinyar yake yi ba. Ko zai so mace ba zai iya son almajira kamar Samha ba. Sai dai ya kasa gane me yake ji a zuciyarsa. A tsakanin tausayi da tsananin son zama kusa da ita. Iyayensa suka sake faɗo masa a rai. Yana son ya cire tsananin tunanin komai a ransa, amma hakan ya gagara. Sakon message ya shigo wayarsa, jiki a sanye ya jawo wayar. Idan kana son zaman lafiyarka, ka zo ka same ni a gidan gona yanzu. Idan ba haka ba, rayuwarka za ta ci gaba da zama a cikin barazana. Sadiq ya lalubo yar bindigarsa yana dubanta. Idan na kashe ka, tamkar na kashe abin da ke kawo min barazana a cikin rayuwata ne. Kafin ka kashe ni ya kamata in kashe ka. Ya furta tare da komawa kan gadon yana limshe idanu. Barci mai nauyi ya kwashe sa, wanda shi kansa ya yi mamakin irin barcin da yi. Sakina ta dawo ya fara kirga, tana jiran fitowarsa. Gashi ya hana ta zuwa ɗakinsa bare da kwankwasa, dan tabbas ya rufe da ki ne. Ita kanta ba taɓa yin aikin da yake wahalar da ita kamar wannan aikin ba. Ji take kamar a kan Sadiq asirinsu zai tono ita da mahaifinta. Kiran wayar ta ankarar da ita a inda take tsaye. A firgice ta ɗauka tana cewa, Dadi sai mun fi komai a hankali, yana da wayo, ya daina sakin jiki da ni, dole sai mun yi haƙuri mun ɗaga ƙafa kaɗan. Daga can Alhaji Bako ya haɗiye miyau da ƙyar yana sake jin haushin mahaifin Sadiq. Ni ma na kula da haka. Na ajiye masa fayil wanda na yi zaton ganin fayil ɗin zai saka shi fita hankalinsa har ya bada kai bori ya hau. Da alama bai ga fayil ɗin ba. Da gangar na bar CCTV ɗinsa na ajiye don na san zai gani a lokacin da nake ajiyewar. Har yanzu shiru babu wata magana. Sakina ta yi nisa sannan ta ce, ka san shi da iya haɗiye damuwa. Ko ya gani zai iya yin shiru kamar bai gani ba. Alhaji Bako ya wani murmushi sannan ya ce, duk iya haɗiye damuwarsa ba zai taɓa ganin fayil ɗin nan bai haukace ba. Ke yarinya ce Sakina, baki san me duniyar take ciki ba. Ina tabbatar maki da ya ga fayil ɗin nan da yanzu wani labarin ake yi ba wannan ba. Da har damar kawar da shi daga duniyar sai mun samu. Dadi, menene a cikin fayil ɗin? Kuma baka da wasu copies? Ya girgiza kai, yana jin ɗaci a zuciyarsa. Ban yi dogon tunani ba. Na kwashe stika na kai ofis ɗinsa. Ban taɓa tunanin ba zai gani ba. Da ƙyar na samu na haɗa files ɗin. Na kai shekaru da dama ina haɗawa har Allah ya sa na kammala. A ce rana ɗaya aikin yana neman lalacewa, zan saka a sake duba min inda na ajiye a ofis ɗin. Ya jinjina kai. Allah ya baka nasara. Ya yi murmushin mugunta ya ce amin my baby. Bayan ya sauke wayar ne ya yi magana a zahiri yana dariya. Ke ma kin kusan barin duniya Sakina mai dota. Kina kammala yi min aiki ke ma zan aika ki. Sirri na ni kaɗai ne, bani da abokin da nake tarayya akan sirri na. Gudun ɓacin rana. Sanye yake cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar dacewa da farar fatar jikinsa. Ya yi kyau har ya gaji sai ƙamshi yake zubawa. Ya sauko falon yana kallon yadda Sakina take barci a kujera. Abin ya bashi mamaki. Ya dube ta kamar zai tashe ta sai kuma ya fasa ya wuce abinsa. Ko tashin motar bata ji ba, kasancewar bata da ƙara. Mota ce da ta amsa sunanta mota. Kai tsaye asibitin ya nufa har ya shigo kusa da ɗakin da nurses ɗin suke zama, amma babu wanda ya ankare da ƙamshin turarensa da ya cike gurin. Kin san Allah? Ki kiyaye Dr. Sadiq. Ina jiye maki wulaƙancinsa.
Asiya ta ce, ni ai na tsorata da lamarinsa. Ko da yake dole ya duk abin da yake so, ga kuɗi ga kyau. Safiya ta cire taguminta ta ce wallahi kullum kamar ƙara mana sansa ake a zuciyata. Ya haɗa komai, izzarsa da girman kansa ke damuna da shi. Yanzu dan Allah, wannan 'yar ƙauyen da ya ɗauko me zai yi da ita? Wannan yarinyar ba za ta wuce shekara 17 ba. Wallahi ɗazu ƙiris in wanka mata mari. Asiya ta ja tsaki. Wallahi na tsane ta. Yarinyar ga rashin kunya. Kowace magana kika gaya mata da irin amsar da za ta baki. Ɗahiru ya ce, ni ku kuke bani haushi wallahi. Ban san dalilin ku da na ce masa ba. Ogonku ne, ku je ku nemi daidai da ku. Amma idan kuka gan shi daga mai zuwa ta shafa fauda, sai mai shafa turaren asiri. Shi ma ana gaida shi yana ji da kansa. Fuska babu fara'a, kullum cikin haɗa rai kamar wani sarki. Duk suka kwashe da dariya. Safiya ta ce wallahi ina gab da sallamar yarinyar nan. Idan ya so, ya zo ya yi faɗar sai ya tafi. Ba shi kenan ba? Na je zan ba yarinyar magani, ta ƙi karɓa. Ta kuma bini da baƙaƙen maganganu. Ajiyewa ne na ce kada ki sha, jikinki ba nawa ba. Takun tafiyar sai ya dawo da kowa cikin hayyacinsa. Kai tsaye wurin wanke hannu ya nufa, ba tare da ya ɗaga kai ya kalli kowa ba. Ya wanke hannu yana jin yadda duk suka miƙe suna cewa welcome sir. Bai amsa ba, ya ci gaba da abin da yake yi, sannan ya saka hand gloves ya yi taku kamar zai fita, sai kuma ya dawo gaban Safiya yana kallon ta. Kirista ya fitsari a wando tsabar gigicewa. Idan kika kori Samha, ba faɗa kawai zan yi ba, ɗaure ki zan yi, sai na ga wanda ya tsaya maki. Sannan dole ki tura dangin ki limanta. Idan an ganta sai in sake ki kama gabanki. Har ya wuce ya sake juyowa. Idan na ɗaure ki kullum da kalar izayar da zan yi maki. Ya ƙara su ficiya bai dubi sauran ba, duk suka zube suna numfarfashi. A ruɗe Asiya ta ce kai ku tashi mu je, zai zagaye marasa lafiya. Suka sake kwasawa a guje, kowacensu tana ƙoƙarin tuna abin da ta ce. Ga mamakin su ɗakin Samha ya fara dosa, da sauri suka bi bayansa. Tana zaune ta idar da sallah, ya saka hannu ya fito ta. Ga mamakin su sai ga ta zo gabansa kanta a ƙasa. Ya kama tsintsiyar hannunta yana cewa hannun ya kumbura? Why? Ya yi maganar cikin wani irin sanyi. Da ɗago fararen idanunta ta dube shi, sai kuma ta yi saurin janye idanun. Kina motsa hannun da yawa ne Samha. Kin ji sauki? Gobe zan sallame ki. Kin ci abinci? Ta ɗaga kai alamun ya ɗago yana duban su. Me kuka bata da rana? Da sauri Sadiya ta ce tuwon shinkafa ta ce tana so, da miyar ganye da nama. Ya jinjina kai. Ya ɓare maganin da kansa ya miƙa mata, idanunta suka raina fata don ta tsani magani. Ya ware idanu yana dubanta, dole ta karɓa. Ya buɗe ruwan roba ya bata. Ta sha tana rumtse idanu. Ya ɗan matse hannunta, hakan ya sa ta ɗago ta dube shi. Ya ɗaga mata gira sannan ya ce sorry. Duka yan ɗakin mutuwar tsaye suka yi, don har ya miƙe ba su sani ba, tsabar mamaki. Bai kalle su bai hanyar waje, ƙarar buɗe ƙofar sai an karar da su. Da sauri suka yi bayansa. Sama ta limshe idanu tana jin sanyi da irin kulawar dakta a kanta. A da ta ɗauke shi mugu, a yanzu kuma ta fahimci yana da tausayi. Sai dai kuma tunanin mahaifiyarta ya ƙi barinta ta ji daɗin tarin ni'imomin nan. Sosai ta saka kuka tana kiran sunan mamanta, har da birgima tana shure-shure. Gani ta an buɗe ƙofar ba ta ɗago ba, ta ci gaba da kukanta. Yana ƙarasowa ya ɗago ta, bai iya dogon lallashi ba, da haka ya haɗe ta da jikinsa yana shafa bayanta. Me yasa ki kuka? Ki nutsi kin ji? Wani irin shokin ta ji ya ratsa ta, tunda take bata taɓa sanin akwai wata rayuwa irin wannan ba. Jikinta ya yi sanyi ƙalau. Are you okay? Gyaɗa kanta ta ya ɗago ta yana share mata hawayen daɗayan hannunsa. Faɗa mu menene? Ita dai ta nemi kukan ko sama ko ƙasa ta rasa. Laɓanta suka motsa, don haka ya kawo kunnensa. Ina jinki, tell me. Mamana. Ta furta maganar cikin wata marainiyar murya. Iskar bakin da suka daki kunnensa har sai da ya ji tsigar jikinsa ya tashi. Kafaɗinta ya riƙe ya ce Samha, kwantar da hankalinki, kin ji? Mahaifiyarki tana cikin ƙoshin lafiya. Ba zan bari wani abu ya cutar da ita ba, na yi miki alƙawari. Ta kasa magana amma fuskarta tana nuna yadda ta ji daɗin kalamansa. Sai da ya tabbatar da ta samu natsuwa sannan ya fice yana fuskar da huci. Yana son tambayar ta inda ta ajiye files ɗin nan, baya so kuma ta zargi wani abu. Tunda ya fahimci yarinyar tana da wayo. Limshe idanunsa yana hango iyayensa suna mitan babu shi a cikin. Abin ya tsaya masa a rai. Kiran wayar mahaifinsa ya gani, hakan ya sa ya janyo wayar ya ɗauka tare da sallama. Ko a muryarsa bai bari mahaifinsa ya san akwai wata damuwa a zuciyarsa ba. Abba, ina ofis. Ya ba shi amsa bayan sun gaisa. Oke, ka zo ofis ina yanzu. Ajiye wayar sai tare da miƙewa. Tafiyar mintuna 15 ya sada shi da ofishin mahaifinsa. Ina so zan aike ka Gombe ne. Sadiq ya cire kai da sauri yana duban mahaifinsa. Abba, Gombe kuma? Eh, Gombe. Ya ba shi amsa a ɗan fusace. Ya ce oke.
Dama ina so in gaya maka Alhaji Bako ya zo ya kawo min wani fayil ya ajiye a ofishina a CCTV na ganshi. Sadiq ya ƙara shiga duhu saboda ganin yadda abbansa ke keta wani irin gumi. Jikinsa har kirma yake. Ka ce mene? Abban ya sake tambayarsa. Sadiq ya sake maimaita masa yana dubansa. Da ƙarfi Sadiq ya rike kansa yana ganin wasu abubuwa masu kama da dodanni. Ya rike kan da ƙarfi kamar yana son tuna wata rayuwa da ya taɓa yi a baya, amma hakan ya faskara. Sadiq, menene kake yi haka? Maganar Abba ya dawo da shi hayyacinsa. Ya yi saurin dubansa, shi kansa gumin yake yi. Ina files ɗin da ya ajiye maka? Ka karanta ne? Da sauri ya girgiza kai yana dafe da kansa. Wata yarinya ta sace files ɗin, amma ina nan ina bibiyar yarinyar. Abban ya saki ajiyar zuciya. Ina sake gaya maka ka kiyayi Alhaji Bako. Idan ba haka ba, wata rana sai ya yi maka muguwar illa. Ka tashi ka je, na fasa aikenka Gombe. Sadiq ya jinjina kai, ya tashi ya fice. A ƙaton wurin shakatawa wanda yake ɗauke da kujeru masu kyau na alfarma, Dr. Sadiq ne da Dr. Rahama da kuma Samha. Ya sake duban Dr. Rahama ya ce, ke ce kaɗai za ki iya yi min wannan taimakon. Ina son a watanni 2 Samha ta dawo wayayyar mace ta kuma iya kalolin girke-girke. Zan ƙara wata 1 a kai. Ta san dabarun gudanar da bincike. Ba na son in saka jami'an tsaro a cikin wannan abin ne. Sama tana da wayo, ina ji a cikina ita ce za ta binciko duk abubuwan da ni na kasa bincikowa. Dakto, rayuwata tana cikin hatsari. Mutane da yawa suna farautar rayuwata. Yanzu zargin kowa nake yi, sai dai na kasa gane komai. Da ke da Samha ku ne kaɗai waɗanda za ku iya taimako na. Ina so duk wani abu na ƙauyanci ki cire shi a cikin Samha. Ya ƙara shi magana cikin wata murya. Sosai tausayinsa ya tsirga wa Samha. Duk da haka sai da ta kwantar da kanta ta ce, mama na kuma fa, ina so inganta. Dr. Sadiq ya dube ta sosai sannan ya ce, idan kin yarda da ni, mahaifiyarki tana cikin kulawar mu. Kina gama yi min aiki na kafin nan mahaifiyarki ta miƙe ras sai ki koma gare ta. Sai yanzu Dr. Rahama ta numfasa. Insha Allahu Allah zai tona asirin duk masu aiki da bin kada bita da kulli. Sannan kuma zan iya yi na akan Samha. Na yi wa baban magana, na yi masa bayani. Da haka kana iya turawa a nemi auren Samha a wurinsa. Ai ɗa na kowa ne. Dr. Sadiq ya zube miliyan 5 a gaban Dr. Rahama ya ce ki fara amfani da waɗannan. Ganin yadda take girgiza kai ya san ba za ta karɓa ba. Da haka ya miƙe kawai yana cewa kada ki damu, kada ki ce a'a sai na waiwayo ki. Rayuwar Samha da Dr. Rahama abin ya ba ta mamaki. Duk abin da take kokarin koyawa Samha sai ta ga ta iya. Bangaren girki ne kawai ta koya mata abubuwan zamani da yawa. Ta ɗauko mai gyaran jiki aka gyare Samha tas. Yarinya mai kyau da dare, gashin kanta kuwa ga tsawo ga cika ga sirɗi. Babu abin da Dr. Rahama take cewa sai masha Allah. A yau Sadiq ya nufi gidansu da nufin gaya masa auren da yake nema. Aure baka ce Sadiq? Umma ta tambaya tana ware idanunta. Ya jinjina kai. Abban ya gyaran murya ya ce, Allah ya baka ikon riƙe ko wace ce. Sai ka haɗa ni da iyayen yarinyar, zan tura babbanninka su je su nema maka auren. Har ya miƙe zai tafi, Umma ta dube shi cike da rauni ta ce, Abubakar. Ya jiyo tare da dawowa. Namu Umma. Abubakar, me yasa ka canza kwana 2? Me yake damun ka ne? Ya girgiza kai. Babu komai Umma. Kwana 2 nan ne sai in dinga ganin abubuwa kamar wanda ya taɓa wata rayuwa, ko kuma in yi ta wasu mafarkai barkatai. Umman ta jinjina kai. Ka dinga addu'a Abubakar, kana sakaci da addu'a. Ya dan shafa kai. Insha Allah Umma, na bar ku lafiya. Har ya karya hanyar gidan Dr. Rahama sai kuma ya canza hanya ya koma gida. Sakina ta dube shi, idanunta sun yi jajjar saboda kuka. Sosai ya ji zuciyarsa ta kare. Ya fara tunanin ko dai kawai zuciyarsa ce ke zargin Sakina. Ya fito ta da hannu da sauri gudu ta karasa jikinsa ta kwanta. Dukkaninsu suka saki goron ajiyar zuciya. Har yanzu kukan take, da gaske ta yi kewarsa. Da gaske tana jin sai yana ratsa zuciyarta. Ta gane cewa duk barazana ce, domin zuciyarta ba za ta iya rayuwa idan babu da ta Sadiq ba. Akalla sun kwashi mintuna 5 a haka, sannan ya jawo ta zuwa kujera. Ya zauna sannan ya zaunar da ita a jikinsa. Ya kwantar da ita a kafaɗarta yana shafar bayanta kamar 'yar bebi. Abin mamaki da al'ajabi sai jiye tana sauke numfashi na irin wacce ta yi bacci. Da sauri ya cire kai ya dube ta, tabbas barcin da ke yi. Ya kwantar da ita tare da raba kansa da ita. Ya kafe ta da idanu, fuskarta ta yi wani masa kama da irin fuskar da ya taba sani a wani guri. Kansa ya fara daukar caji, yana son dole sai ya tuna inda ya taba saninta ba a matsayin matarsa ba. Ƙara wayarsa ita ta dawo da shi duniyar tunanin da ya shiga, wanda ke barazanar cizge masa kwakwalwa. Kira ya samu daga asibiti, don haka ya fice da sauri. Da isowarsa ya samu wata dattijuwa ta sha wuya. Cikin gaggawa ya fara bata kulawa.
ya sha bakar wahala a kanta kafin ya samu kanta. Ina danginta? Ya yi tambayar cikin takaici. Wata ta ƙaraso tana cewa, ranka shi daɗe, ni ma taimakon musulunci ne. Tsohuwar nan yaronta mai kuɗi ne, amma haka suka ƙyale ta tana kwana da yunwa ta tashi da yunwa. Duk garin nan waye bai san Alhaji Bako ba? Ga dukiya har dukiya, amma mahaifiyarsa ko kallo bata ishe shi ba. Sadiq ya dawo da baya bakinsa a buɗe. Kika ce waye ɗanta? Matar ta matse hawaye ta ce Alhaji Bako dai da ka sani shine ɗanta da ta haifa a cikinta, amma wallahi baya bata abinci. Sai mu makota mun tausaya mun kawo mata. Dr. Sadiq ya wuce kawai yana jujjuya maganar. Wane ne Alhaji Bako? Ta yaya ma aka yi har na iya auren Sakina? Me ya faru da ni ne? Wane ne ni? Dole akwai wani abu a cikin rayuwata. Dole akwai dalilin da Alhaji Bako ya shiga rayuwata. Me yasa iyayena ba su iya ɗaukar mataki a kansu ba? Me yasa su kansu suke tsoronsa? Mahaifiyarsa? Ni da kaina ne na auri zuri'a irin ta Alhaji Bako? Ta yaya? Iyayena ba su yi mugun dagewar na akan ba zan aure ta ba. Sun dai nuna ba sa so, na nuna ina so. Me yasa ba su dage kada na aure ta ba? Shi kaɗai yake ta son batunsa. Da sauri ya koma wurin tsohuwar. Ya cire da tsadaddiyar iPhone ɗinsa ya ɗauki hoton tsohuwar. Sannan ya bayar da umarnin a mayar da ita ɗaki na musamman, a bata kulawa, idan ta tashi a bata abinci mai kyau. Da sauri ya kama hanyar gida, ikon Allah kaɗai ya kawo shi gidan. A lokacin ya ci karo da wata dalleliyar mota ta fice daga gidansa. Da idanu ya raka motar kafin ya dubi mai gadin ya ce, waye ya shigo min gida? Jikinsa yana rawa ya ce Alhaji ne, mahaifin madam.